ariko icikunguye ukihaguriye yanide ukihaguriye kinda pyo kinani sati buda mumpote bava akabarise nda sati yemu sahabu tuzi musali inna zauna a gida in tare ne bare kaya ba mu ci yawa ki haƙuri ki dake mun addu'a a dawo da mu lafiya da yi kiyaye mu da don mu da kai lafiya amin yake so yasa yake faɗa wannan abin daɗin ne yau na gani yawa yau baba in an jima su duka mun za su dawo da shi daga su Abu ka sha ɗan shi. Wai yau kai ne a gidan Damu? A'a, wallahi ba gidan karatu ba. Ka yana na kuma makaranta nake da sauri in wuce wajen aiki. Ka san yanayin lokaci. Sa gaske ne. Wallahi Allah. Wai ya daga ka ƙara kyau ne kana wani haske ne sirrin ne. To an gaya ma aure wasa ne? A'a, ba wasa bane. Abinda Annabi ya daraja shi aina karfin ni in ce mai wasa. Ka san yau baba zai dawo daga asibiti ba? Yau za a sallamo su insha Allah. To insha Allah ina dawowa daga wajen aiki. Ko gida ba zan biya ba. Izinin Allah zai zuwa duba. Kai alƙawari. Ka san abin da nake. Dan tsaya. In an jima kai alƙawarin zaka zo. In ka san ba na wasa da alƙawari. Wallahi kai mu. Ango ka sa kai. Kai da biyar ango yayi mu ga. Wallahi na ce to insha Allah ba za mu wuce ma gida ba zan biyo duba ka sakamakon ɗazu Ismail ya fito ko kuma lokacin na kai yara makaranta zai na ce to in Allah ya daidan gawar daga wajen aiki zan biyo duba ka. Na gode ne. Ina yi alwarku. Salamu alaikum. A'a, a ga dauke ya. Tattaba uwar alƙawari. A shi daman za ka zo? Ai, ko ban zo don kai ba. Na zo ko don na duba jikin baba. Gaskiya ne. Waina amaryar ne, an yi tun da na shigo ban ji mai sauka. To? To, in ban da kai, ya za a amarya ta fito tsakar gida dole za ta samu guri ta kwanta ta kuta ta ji daɗi. Yanzu ina cinna tunanin bacci take, amma ba zan yi ta so. Eh, ga so don ce ta yi babban bau. Ga so don ta gane babbiya ta. Ga lokaci ya kusa. Baba zan fita gidan aiki na fito. Ina sanar da ka. Allah in ka fita. Ita wanda neman zaki ko a yaba. A'a ka ba shi ba sai ka ga mai ba. Ina da mamai kuma san ya. Na ga yafi san su. To baba ka ji za mu a da mamu. Sai ka sha ko? Allah ya kara so. Ni da nan sanar da. Ni ba da ni sanar da. Sai ka da sanar da. Dariya, da Allah, inda kunan nan da Allah ke ƙara mu saboda ina son kunan nan. Ya abinci nan da na kama cikin rana ko hannu ba ka sa ba kana shi ka ga shi na neman lalacewa. Assalamu alaikum. Me yake faruwa ne? Ni ne nake ta kawo mu saboda na fi son daɗin kuma ɗin da shirya. Sai ne mu ba da kuma. Ba wato, ya haƙuri, ba tun da ta ce ba kuma. Ya haƙuri,
Yawa, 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 gaskiya? To ni na ka sai an jima. To, ki ga da sauran. Naje na samu kanan babanka mun gama magana da shi saboda haka yanzu magana a canta kan kama ai ni baba gaskiya ni bana hakura wallahi ni gaba ɗaya bana son ta yi wallahi da zaka hakura da ita wallahi dan Allah baba ka taimaka wallahi Allah na hakura ni duk abin da kake so yanzu shi zan yi to yaya ka roƙa abu naje na tambaya kuma zaka lokaci ka fasa baba wallahi ni na dan Allah mun ta da iyayen mun gama magana dan Allah dan annabi kai hakuri wallahi duk abin da kake so ne shi zan yi ni bana son ta wallahi to me yake faruwa Isma'il kake mun kai ni na hakura baba kawai ni bana son ta wallahi na hakura kawai Allah ya ban ni na gama karatu kawai baba yanda kace haka ai gaskiya ni na yanzu ba na san ta ni na hakura kawai a wani duk abin da iyayen suka ce ni shi zai yi ni ba na san ta kawai ko me kuma ba ni ni dai na ga maka kawai bai ka masa bincike ba yau kawai ni ba na san ta yawa yanzu dan Allah abu toka ga ko da a ci baka san dan sun ci abincin nan kuma ma ku ce ina ne ni yanzu ni ba na san ta ba yawa ga maka ba ai ta fita daga gare na na fasa auren ta ni gani ta ba na san ta kai na da shi a ku garbi a nan da mu bari ma gobe shi da wannan aiki to ai ja mun kan ai ba wa sai dai da kai gaskiya Allah ya taimake ni wallahi ka gani na ko tini ɗar matan nan ba na yi jina nake saka yau ai da wannan gaya maka da tunda kai ba shawara ba shikenan ba ai annabi bai kariya ba annabi yayi gaskiya istihara ai ba kariya ba ce gaskiya ne ai ka rubuta yar mace kawai ba rama da ka rubuta ita ai yanzu ne tabbatar da cewa kai aboki ne na gaskiya kaga da aboki da ai ta abota a yanda aka santa idan kaga abokinka yana dosar hanyar da bai kamata ba a matsayinka na abokin sai ya kamata a ce ka tunatar da shi domin rashin kin tunatar da shi din wani zurfi ne a wajen ubangiji na musamman gaskiya ne to ya an yi wari za mu dan yau na fozi ko a shi ne uwar ku a ga ne ne yayi ba a yayi ba wasa da shi so sai ma da abin da yake so ga shi ka ga wani wani Allah ya ka ko ni ka da mu da shi